Imperial Beat. Come ai taure, ya taure. Come ai taure, ya taure. Awokina amma ka san kwanan nan yunwa ake fa. Aba mutume na kai da ka sani yanzu garin wannan da ake yunwa ko wa yazo ya ise tuwa kin wannan. Hai, an ga ma ni yanzu da kake gani. Wannan abincin ko kuma zo bai isa bai ci shi. Wai aboki na kashi kukan wani kare. Ai wallahi wannan ba kare bane zaki. Aboki na kare ne. Wallahi. Ai kana gani ya takalmi na bari garin gudu. Goga music. Nikono beat. Okay, magano fa. Deep no ga, but here my